A sai rake. Rake. Ba ciniki wallahi. Wallahi ba ciniki. Ni fito ban yi naira ba. Wallahi ban yi naira ba. Allah dai kawo wanda zai raba ni raken nan. Kai? Bacin waye ce ke gani? Wallahi wacce ta zuwa zan yi wanke ta. Wallahi zan yi wanke ta. Ina kayana ne suke. Yawwa. What are you running? Assalamu alaikum yan mata barkanki dai. Sannanka. Ya kike a gida? Normal fa. Wallahi da kin san ni ma dazunan na sauka wallahi a gida. Ba da tuna zuciya ta nan kuma he na ganki. Allah. Allah kuwa. Allah dai. Kin san da ke ni din ba wai na cika zama a nan kasan bane. Kin gani ya dan fita wannan kuma na ganki na ga kin burge ni. Kuma da gaske ni nake auren ki bane. Allah Allah kuwa. Kuma indai zai ka dan da ni zaki ne. Na zaki ne. Ina neman mashin ne tun ɗazu. Ce ayi wallahi kinga kuma mota na ba ta an fita da ita amma da ke yanzu mu zai daraka kiman to in so ko na fe ne sai wannan ya hau. Ina motar na. Motar na ne ai na gani tana wannan na kai ta wanki. Ina ni mu je dan wannan dinki mana. Mu je ma. Ko kun san. Wallahi da ke kin sani a karki da mu idan an gani da ke ka karki da mu a gida ba za a mun fada ba. Mu je a kai ai dad zan yi dad bayani mu je mu mana. Mu je mana. What are you running? Haka nake inda kuɗi ne yanzu dan wannan rakin ki rabu da shi mana kin san me ne mutum gaba za a wannan idan ba na fiye zaki wannan ba ba yanzu ya za a yi mai raken to ina mai raken yake ga mai raken kin ma dai ban ga mai raken a nan ba Kin sai dai wai mai rake rake lahi ban gani kawai ki dauka kin gani yake da kin yi so ni zan jira shi ne da shi sai in ba shi tana ba ki dauka da din ba tana a wannan can fa kamar sun fi kyau a tana sun fi kyau zarin dau biyu ko uku a biyun da ko bari da uku da yake so ne Butai shayi. Kan je ki kawai ni yanzu dan jira mai raken ne. Zan jira mai raken ne na ga miki. Haba my love. Haba my love. Diga ne mai zan jira mai raken ne. Yawwa my love. Bye. Dan kallon ba. Bye. Alhamdulillah.